Ita duniya da kuke ganinta ƙarama ce, amma kuma wasu suke mai da ita babba saboda suna cikinta suna yin rayuwa ne. Ba su san abin da zai dame su ba sai nan gaba, ko kuma in ce sai lokaci ya ƙure musu a cikin rayuwarsu. Saboda in za ku dinga dubawa akwai abubuwan da suke faruwa da mutane da dama a cikin duniya, inda za ku ga wasu sukan nemi rayuwar mutum don su raba shi da duniyar gabaki ɗaya. Kamar yadda wasu suke neman rayuwar manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood gabaki ɗaya. Ina son Allah ya wadata ni da kuɗi da arziki da kuma hawa motoci masu alfarma. To amma ta ya zan samu? Shine gaskiya ban san wannan ba. Ta wace hanya zan samu? Ban san hanyar da zan bi in samu wannan abun ba. Sai ga mutum ya sa kokwanto a cikin zuciyarsa, hakan har ta kai ga ya zama mashiriki. Ya fara yin shirka, ya fara bin manya-manyan malamai suna koya masa abubuwan da ba su dace ba a al'adarmu ta Hausa. Da za ku ga yana bin manya-manyan malamai ana koya mai shirka.